Tofa, kamar yadda kuka sani Aminu J Town dai yayi aman shi kuma ya lashe. Masu kallo da masu sauraron mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu domin ganin faifan bidiyon Aminu J Town yanda yayi amai ya kuma lashe, kamar yadda rikici ya hada shi da jarumi Adam A Zango wanda har ya hada da babban yaron Adam A Zango, Horo dan mama. Al'umma da dama har da mabiya bayan Aminu J Town sun kware masa baya a yayin da ya yi wani furci a kan mahaifin Horo dan mama, yaran Adam A Zango kenan, wanda wannan al'amari ya sa ya dawo ya ga kuskurensa ya kuma nemi afuwar masoyansa da kuma mabiya baya da dukkanin waɗanda suka riski wannan sako. Dama haka ake son dukkanin dan adam in har ya yi kuskure to ya tabbatar da cewar ya yi wannan kuskure ya kuma fito ya nemi afuwar ubangiji da kuma al'umma. Allah ka sa mu dace, amin summa amin. Abin da na yi ya sa bai ji daɗi wato da farko ina ba shi haƙuri, kuma ko a bidiyon na ce da Allah masoya na ku yi haƙuri. Su mutanen ne in ba ma fitowa muna nuna musu mu ma 'yan tasha ne, irin su cin rigan tashanci muka yi, gani suke kamar su marasa kunya ne. Abin da nake so mutane su gane shine duk wata magana da wani zai iya fitowa ya yi ta na rashin kunya a social media na jin cewa shi ya kai mara kunya, babu wanda mu ma ba za mu iya ba. Amma fa ina ƙara gaya muku ba a alfahari da rashin kunya, ba a alfahari da irin wannan rayuwar, saboda in ka mutu kana yi kana da garantin wuta zaka. Ba a alfahari da rashin kunya, shi yasa muka gane ba abin yi bane muka daina, amma ba wai dan muna tsoron wani ko kuma akwai abin da wani zai iya fitowa yana tunanin shi ya kai tsagera a social media zai iya rufe ido ya faɗa ko ya yi rashin kunyarsa ya ji cewa mu ba za mu iya ba. Kawai ba abu bane mai kyau, duk wanda ya mutu yana wannan layin shi ma ya san makomarsa. Ni ban shirya zama a wuta ba, ni ina roƙon Allah duk wani laifuka da na yi, ni na san a baya ni mai laifi ne fa. Ina so ku gane mun canja abubuwan da muke ne saboda muna so mu samu yardar Allah, ko da mun mutu ranar gobe kiyama Allah ya rangwanta mana don wasu alkhairan mu masu laifi ne. Sannan a magana ta akwai magana da nake Allah ya ƙara nauyin ƙasa, na janye wannan maganan kuma ina ba da haƙuri ga duk wanda ransa ya ɓaci. Na janye wannan maganan saboda me, ina da masu gida wanda suka kai su kira ni su tsayar min kuma su bani umarni a matsayinsu na iyayena, kuma an kiran an gayan kuma na cire bidiyon, kuma na fito na ce duk wanda masoyina ne wannan abin da na ya bata mai rai na roƙe shi da sunan Allah ya yi haƙuri kuma ba za a sake